ya Fadima wayo umma, ya Fadima wayo mama, ya Fadima wayo umma. Labbaiki Fadima Gatammu. Labbaiki Fadima Gatammu, ya Fadima jiro kwanmu a dube mu dan manzan Allah. Labbaiki Fadima Gatammu, ya Fadima jiro kwanmu a dube mu dan manzan Allah. A yara Musa wa Haruna Allah buwayi ne ilahi makake sama har kasa wallahi kai makadaici ne ba a yi ka ba bayin kanka kai ba ai Allah ɗaya ne la sharika lahu kawai a bar maka kai Allah kai ne. Labbaiki Fadima Gatammu, ya Fadima jiro kwanmu a dube mu dan manzan Allah. Ka kawo salati mara adadi kalo da wa sayyidil kauni a ba Fatima Zahra wani bishi shine cikar imani ya sa Ali da sahabban nan masu kyakkyawan imani shirin ba a samun auliya irin su Shek Ahmad Tijjani. Ku duka mu je kasa gaisuwa mu mika wa ummul khairi umul Alhassan Dausaini sassiya mai cikar annuri kyakkyawa jinin Mamudu tsokar sanuran bin nuri ina son kidan Allah Fadima dube na ta yin kuduri. Labbaiki Fadima Gatammu, ya Fadima jiro kwanmu a dube mu dan manzan Allah. Salamun ala ya hasken nan da ba ta duhu mai kyau ta gari. Salamun ala nabawiyyai mamiya ni a kan ki nake nazari. Salamun ala zauje ta Ali mai biyayya mata ta gari. Salamun ala an kura kyawu ina kuke mata ku yirri. Aya Fadima jiro kwanmu, aya umma biya Mamudiya Amada ai Fadima ne aya kuratu ainin Mamudu Fadima ai wani sirri ne aya Sadika masa duka Fadima kan ki ni zararre ne aya ummina dan Allah ki dube ni dai bawa ne. Mukama mukamai Fadima kiman naki ya sama ne a kiyama na jance har abin hawa girman naki ne aya Fadima mama mai ceto kai da ai sirri ne wallahi in ta zo ba wani zance barni in bayyane. Labbaiki Fadima Gatammu, ya Fadima jiro kwanmu a dube mu dan manzan Allah. Wajen nan bai gida aljanna wa sabayin ku ba hankali a rannan na ji annaba can ya ganta sai ya di akili abun mamaki yadda ya barta a gida a nan marili mayafin na da na can da shi ya ganta nan fa matar haɗe. A girma babu damkarki mukami ke ce ta gaba haura ule isiya ina ke wata samba ma kalle gaba ina rike fata musu wato karyar sniper gaba duk wanda ya kiki da sabon ba zan so shi ba. A kan ki dole mu za mu bar kowa to ba mu wasu dama can ba mu san da su ba sai ki ya samu kasantar su duk wanda ka ga mu da shi ya san umma maka da su kuma rashin santa zai samu kyale ka da kyau ka gamsu. Labbaiki Fadima Gatammu, ya Fadima jiro kwanmu a dube mu dan manzan Allah. Ubangijin ma dube bai tuka na su koma kan umma ya Fadima bitil isiya mai dararra amma muna san ki ne tilas ne akan san ki umma miwa zama dan ka kulle kofar tu da ba a kulle kofar umma. Aya Fadima jiro kwanmu farkon ku ba shi da farko haka karshen batun nan dinde ne tun filazal har abadi ku ne batun sufaye ne an rabbana shi ke san ku mai gadin kuwayi ne ya Fadima faɗa a saman ku kawai ku ne. Wa shugaba ke samu abincin aljanna bakinta wa shugaba ke mikewa wanshin gidan ya hangota wa shugaba ke bata kuri ta zauna ya ce mata ummata wai wa shugaba ya kira da uwa ku amsa sai binta. Labbaiki Fadima Gatammu, ya Fadima jiro kwanmu a dube mu dan manzan Allah. Wa rabbi yayi wa aure a saman san mace mun Fadima wa rabbi yayi wa ragon sunan ta kai ya sa sai umma wai wa rabbi ya aiko ai mata aiki sai mama lalle batula girma ya kai girma wai umma. Labbaiki Fadima Gatammu.
wa shugaba ke tashi je har gida ya ziyarar ta, wa shugaba ke rikewa har ya rika tosar bakinta, wa shugaba ke jin daɗi a ransa wai shi in ya ganta, wa shugaba ke motsi kuma yayi cik ne da motsinta. Labbaiki Fatima Gatammu. Wacce mace ce Allah na girmama dukkan shaninta, ya bata abbanta wanda shi ya fi so a dukkan halitta, ya bata haidar zaki saya mun aure da binta, ya bata shababul jannatu kurkus Allah ya bata. Labbaiki Fatima Gatammu ya Fatima roƙon mu dube mu dan manzon Allah. Jarawa Allah ya baki annabin mu ma ai ya soki, mabiyanki mu ne bayanki, makiyanki ai musu da kirki, da wuta a samu mala'iku su kwalin sa ai musu na jaki. Allah baya san makiyin ku ko ai sai ya kona shi. Labbaiki Fatima Gatammu. Daidai da sabon kaji baka san su to malam bar sallah, dan ko kai ba za ta amfane ka ba ka ji dan wala. Sallah ta kazdam azaba ga makiyin alin su batula, Allahu bai ji bai gani sai alin sa rasulullah. Labbaiki Fatima Gatammu. Ina kuke al'umma don mu furta mu karo furtowa, Allahu ya duniya har kiyama dan gatan kowa. Muhammad Ahmad Farde shi kadai ne kawai ke dafawa, a ranar da kowa ke jiggatuwa ma ana ranar tsaiwa. Labbaiki Fatima Gatammu ya Fatima roƙon mu dube mu dan manzon Allah. Ya Fatima autan na gina nake so zan sa aya ki kare tsaya mun kasida ta gaba akwai wata soyayya, amma bari in yi hakuri sai da na zo Saudiya zan zayyane miki komai cutuka na ki warkar alawiya. Labbaiki Fatima Gatammu. Aya masu bayarwa ga mai bukata ya dawo yau ma ki dauko abin da ya wala a garin ki ban yawon baya. To yau Madina ce ban zo ba tausaya man ni ban kai ba, amma idan kuka yi wani tafi a garin ba zan ki zuwa ba. Labbaiki Fatima Gatammu ya Fatima roƙon mu dube mu dan manzon Allah. Labbaiki Fatima Gatammu ya Fatima roƙon mu dube mu dan manzon Allah. Labbaiki Fatima Gatammu ya Fatima roƙon mu dube mu dan manzon Allah.